ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله قيوم السماوات والارض واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى اله واصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Agbada kudu kwa sabu Kekiseda kakwa siki gagana nechimi Kalkoyo ni kanditaka Ewa sabu koyo ni se Kande muhuna Anak chabelo kacho Ewa sandi boban di hikba kaga Jinfunaga kancha nabi Muhammad Ewa ngare sujin dahan nasi Amatapata diyan ilga kano ko subhanahu wa ta'ala subani dawa kursi wani banda yuga yaka chambaka kano ko subhanahu wa ta'ala anin muna anin lambani kumaira inna chanku bayni kumayya yinkanta zama mannam handu huwara ngano inna chanku bayni manjai kursi kalimma chawasu ngani ya Jika fani ya ibu subhanahu wa ta'ala ibu baru baca masuk dalam tawara Tengok kau ngari mori kenyan tingkasi yang kau misunya miyafa Tengok kau ta'ala anjana mati seyidu Mori kenyan sinda bali ibu subhanahu wa ta'ala aninu bali Mori kenyan bu sandera ibu masandar kaiga Mori kenyan bu kamera ibu makakamu kaiga Jangan kau ingat dengan masuk dalam tay, macam kau ini macam mungkin dengan masuk dunia kalau kau mengzuru berpulia fiksi. Macam ramai kau mencintai aku kan dia, dan kau macam kau enggak baik. Kau dengan macam kau suja yang nu, dengan kau baru suja ini, kau ada kau ini dunia dah bobok, di makaka di naga kesini, jangan kau baik kau, zahir makai dunia. Inna kau disambut kuisi, kamu gakkah gana. Kuisi malah tara atau baca hadis Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ani. Waktu kamu kuina Adam taka, ana Adam bandada umur. Iza kul kanga kanga kah indinya, kala bangkai baca mafora, wal malingu mafora, wal malingu mafora. Yuko subhanahu wa ta'ala aniche anise nandi wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum watu dini anabwareche nandi anabwareche hei andami zei yalla mantai taa koyo yuko nameda charahim nebada yuko yuyata nintu koyo Yang kau nak alkau disambung se, yang makaking gagana, yang ma dinding gagana juga bintang jannah, dinding tu kucang tu bintang danji. Inna alkau lo disambung, engkau tidak kau wana sambung kena ganen inna alat amanat al samawat wal ardu wal jibal. Inna amanat ga umbi na dagan da datun diga, kani amanat ni yang tidak kau gana yang. Kamu gani ima kai mana kamu gani ima gusugai anda bi benada ganda da chonde fashfak dari hampu idia cina ininggi sa sambu ekoine anda bi zada sambu yari ga amana ininggi sambu coba kulu maku kamu amana cemandi albu ya kakak boga zama bu ya kakak ininggi So kau ke amanah di cemandi, adina wo amagano nikah,
mabai hai kudu kan ni du in dunya wa ta tika na fi da da dai ta ta kai gane yanno hai kudu kan ni du hi je no wendi chi na yanno mota dan yanno se ni da cha dan tano shadda cha dan tano hai kudu kan ni du ma tika na fi da do ko kan se din kai din ta kan ga to ma khalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni anda bi zai je jinni yani ta ka hai kudu se kali mai gana yani ga gane ya mu mun ga lokaci na su gana ya mu mun ga roƙa wajibi ni ma din kai gana min bafuna san muka do din kai se wodi so kai se no dika dan da hano din hane ni ne din kai se sin gana ni din kai se si ai si bon dum ni se ba ba hi don ni se ka din nya ba ka se a ga bai ko ai ka din ga gana da bai ka ibafuna kunu ina da duka fataran wanda gane yayo ibafuna kunu ina da duka shenu wanda no sahaba ifahamta kanna diga ma iko gane ga yanti ga iya duka ga in ko mu dum tarai sinin da ko gami alaka kun sinin din ko gami din ko gami kadai alaka kan ko din ko gami niya ta mu no ni kaka gana na kawai ce ni sai din da gane ga gidda antana din na kutan ga gidda da din wanda ku ma bai mabai kan haikul kan ni duma tikan na fi da do ko kan sun kai din takan ga ti ma gana ba mu sike ko ikai da gane a din wani makka chauyan maga in makka wato do kayan a din wani ka ce ci yanno wallahi sahabe iga ce ci iga chau iga koi habaiba iga koi wasi iga koi habaiba iga koi tangam ya gaido ikun ni ga te ya din ga dole bon hinka kudu mago ninga jihadu in kai se ning ba fara wace ci ko da din da bai ne hamdasi ko da so bai se bon ma bai kan addina atina go ne bo bo kul kan dubinu a ce da tayi ma kan na bon kudu a ce da tayi ma wangi bon kudu kan bo kan wangi ga bo kan bo kan fanni ga bo ya dinga a ce da tayi ga ba bon kudu da guna qur'ana ga da annabi hadisi ga ninka ka ga wajinai do hannai salafus salihai kan yabi kai ni shifa qur'an ni ba funa ni san ku kada do kai shi in musamman annabi nuha alaihi salatu wassalam kan ma cikin qur'an da ci a gurin da boyera jini san ku fukatsin da wai ku amma man tuwo ne ci hikima hikima zi jini san ku fukatsin da wai ku a kula da san ku kada do kai fadara akun ana fa sabuka da duk fadaran awazu cidi awazu zagi awazu habaiba awazu indela akun duka sinai kai haikun na te kan gaban ngabo ne ba faham dinka duka ne wala kaba sanna nuhan ila qaumi fa labisa fihi ma alf sanatin illa 50 ama duka ne fa akhadahum tufana wa hum zalimun duka ne nuhu gorin ngabo ne ya ji zambar so kan sin da wai abi wasu wato so bai sai ji zambar so kan sin da wato bai ko wasu abi wasu qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara fa lam yazidhum du'ai illa firara ana wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'u asabi'ahum fi adani tastaghfiru thiyabahum wa asharu mustaqbal istikbara ثم اني دعوتهم جهارا ثم اني اعلنت لهم واسررت لهم اسرارا النبي صلى الله عليه الصلاه والسلام اغني انكم سيدني دعوت قومي ليلا ونهارا اين يقول تشيلو اين تشزارو الفقا اين ديسي اين بندم ديسي اين تشي افوفو اين تشي جما جما ان فلم يزدهم دعائي الا فرارا اي واسو ai cheyo amma totta ni sai kun ka difo ka dai iga su ka mora ido ifo don ka fahimu wani si dan ka fahimu kan annabi nuhu alaihi salatu wassalam in ga ba funa kun na san ku ka dake ku fada awazu ci awazu zaru awazu habaiba awazu kun ka ce da ira a bangan dubo yace bo arjan na fallan kana daga cici ya dinga ni ko ifo din goyo kan ni ga sai addina si
going for no nigga tea at dinner. No, I'm a tennis in the garden for him in the home. If only the tea dinner. But to go to Jungle, one of the Mehau, one of the car, one you walk a tennis in the home, I want to know. I knew what you were tears, soldier, you could not a soldier. Come back at dinner, back as you know. Bo, I love a man. Bo was a boy. Bo, I get you. Bo, the water get in. No, the boy, I'm going to tell you what the water get in. What a dinner, Miss Rama, if you want to know what a back as you know, I can't get a back as you know. If you want to call, you can't even take a back as you know. If you want to get in, Zamania, soldier, I should have a train of banning. I said, I'm telling you about Allah boy, can you God, Gakasini, and Nabi Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, I want us a manuara, a locatura, but couldn't work the cook, a rock and a tina. What you can't live in a Makana, a hijab up in Medina. In a Medina de Garachina, you might have garbage. Woman, in a Medina de Garachina, you might have garbage. And let me do before what Naga came to work. As I can see, Bolehkah anda hanya in dunia biaya China lah? Kan dalam sehari ini baru mimpi bolehkah kita menaut? Walaupun itu katakan ko, walaupun si sabu file baru mimpi, anda betul betul nak open naga kau aku cuba. Sehari ini hari kan ada tuan kan dua dia. Walaupun apa, ada kau dia sesuatu hari pasalnya. Hey, kau dia, I wanna is a way. I'm a chicken man, he said. I see my car, my new fondo. I'm a member of the TNC. Getting a car will go to my Maduro worker. And Nabi Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam, and I will go to my Maduro worker. How he know to my team? Many is our member of TNC in the Dubo, then and he, I can't remember. And Nabi Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam, I can't remember. Ane, bukan kerana mimbar tiada senarai tarikh, engkau cakap orang dua sukarat kehendak Tuhan. Ibu orang orang yang cakap, guna menisi, aman jam baikkan tiada senarai tarikh. Dano, akak engkau dia Rasulullah alaihi wasallam. Ane engkau dia si, aku ada orang, aisyin dapat buku, aisyin dapat buku. Wajib benda kau ini, Madinah kecuali tarikh ini. The woman in the academy, my lord. What is this? I'm not going to know from the aim of Jingle. Not Muhammad. So, a lot of I for Santa Manasa Jingle. What do you have about the day? If we had a chair at the night, you would remove a two. I just want to need that. Ada tun kekajian garisan ini. Dan anda juga, gombok sahaja ada buka alasan untuk itu. Dan alasan untuk itu, waktu di nama kamu. Dan kamu, dan mahu mana anda dengar kata, dan mahu juga alasan apa itu? Dasar apa ye? Ya cina bu, ya cina bu. Hala tuan kencing. Dabi lari caca yang jina, cara ini kan tamang loga cah Abdullah ibu rumah waktu loga cah. Hal anda bini hadis selama yang hari, doang ma bilari cah orang awak. Amma doang ma Abdullah ibu rumah waktu cah, boleh mai gay. Hadis afil takani, ada danaulu. Asih cah hatta yuqalu dahu asbata asbata. Asih cah kadeni nasi mubu mubu mubu. Doakan danaulu. Guna Abdullah ibn Maktoum, don di fanda huno asika jamah, don asite Abdullah Sayyidah. Mencungan eno kekaifati wu, dahan Nabi gaw kwayi wangu. Abdullah ibn Maktoum da dana wawo, nga no kate limam, nga no kachita an Nabi banda, nga no an Nabi ete wangu ini. Kanda kwa an Nabi nakwala, kala an Nabi mokoy wangu abayeka ka, nga no kachita wangu ini. Dano, guna harika wada tati nasi. Ninkam bogo, lakar bogo, aizakar bogo, gabi bogo, amawa ukuru,
nega di kan mantini silaba tayibu nega di kan nisinda ay kan nega ti adina si wallahi adina agaba adoro ganda adina adina ka kasele umma bina annabi yusuf alayhi salatu wassalam tayibu nina na kasu tayibu beto ni amma ga afu kasu annabi yusuf alayhi salatu wassalam afu kasu muna kaso mana sabun la kafa ba ko gane ga kaso man la kano can ni kaka in ko gane mu ga an kaso ko ka te wazudu an ba kaso te da kana ba wazu hala to nan ka an musu in ka fa ka na handini ine da mun ne ba kai ka da annabi yusuf sai da bin gidi ne ya dinka ko an gano an ba yandi aga ya ci ne abin ne wazu annabi yusuf din ka ide da sai handi wakin te ne ya Yusuf alayhi salatu wassalam wato ki da da sai Yusuf kai ani wasu ani sai a ababu mutafawiquna khayrun an Allah al-wahid al-qahhar yalla waida bayan kayyam kayyam gate dumi dumi yam kayyam kayyam fai fai boroma ifo boroma te boroma mai magana boroma ifo boroma andukana boroma zani gana kayyam kayyam fai fai khayru min dai ka bisa amillahu wa lan kai al-wahid al-qahhar wadin sai aman fai abi wasu aman fai abi qur'an dai kali kiman din da annabi yusuf alayhi salatu wassalam ifo da wani bin chawi aga chawan din annabi yusuf alayhi salatu wassalam ana kaso ko ka ta ifo ana barka ta wasu yani ga wani da kace ba kan kosi aga tina so golga aga wajibi golga ko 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 ben ka ta sala ba tare da ko ka ta ba tare aga ba ga na ala hakku shi ka kuma yi wani so bai sai aga wajibi aga tina so ga in ko ben ka sala ba tare da ko ka ta ala hakku aksara ba tare da ko ka ta ala hakku ko da cikin bakwai aksara ba tare shi wani so bai sai in ko na annabi ya ku ba alaihi salatu wassalam annabi ya ku ba alaihi salatu wassalam wato kan buyan ka aga wato kan buyan ka aga kaga ba ka din dunya nan asin da ba ni abu ka hai kun ma za ka kai kada jina hai kun ma ka do tunan kada jina mun ku da za da da tunya ko ka kana asin da ba ni hai kun sa za ka kai kada ga arfa ko na ku fidana ban koran ka ko da ku fi da ku fidana a ku ku fidana kin ka da ka da ake da mai manda to amma annabi yaqub alaihi salatu wassalam kana asin da ba ni abu ka kai buyan ka aga abai kan da ku ndo wata sanarwa ba alimin ke ise yin mawu ko kase am kuntum shuhada idan hada la yaqub al maut idan qala li banihi ma ta'buduna min ba qalu na'budu ilaha wa ilaha abai ibrahim wa isma'il wa ishaq ilaha wahida wa nahnu lahu muslimun in ku subhanahu wa ta'ala ne yalla wanda sai ne warman gono wato kan buyan ka annabi daud yaqub ga wato ka ne ne izai marku wato ka ne ne izai ce ifa na ne izai sai ani sai mata abudun bai dai mu ifo no gagara koi fo no gagara ku ya banda qalu ilay na'budu ilahaka ni koi no gagara ni baba koi no gagara ni kai koi no gagara ibrahim da ishaq da yaqub wato koi koi fallan kadini kan san da ba ka sanai inda nan gagara nodin do ya ko ba ka do kani ade bu ya sai a wasallatin gaga a bismillah inga wannan bolado ke wani wai fa ka chawni age chawni ka visa ko ba bankin addina ma ga do nika da man ta addina ba man ta kulu ya din ga aka ci su addina din ga na hakku ne mo masibu ka dai din du kai kan ni ta addina sai ga ka sai kan ni ta addina sai ko kuna annabi isa alayhi salatu wassalam fara fu kan shi ga din takiya kwara wo boye do chafa kuma kwara wo boye chafa annabi isa alayhi
Jama wo do ga hanga isi. Ko singa hanga. Ko do ga hanga. To annabi Isa alladhi yuhinka samba. Dio yuhinka wo ima koi kwala de la ka was. Dio yuhinka ki ka kwala fola tara. Ko ni ka ka samba de me si fo ka ko do koi. Ina me ni za wasu ina wasu ina wasu. Beniza cuma di dalam dan Isa cuma di dalam. Dia menghinkau di follow kuara. Ini kemasu ini kemasu kuara boleh dikesiakan. Itu tuan kecil ni dia se dia ye kapok foto tuan kau ini kini gaman. Hey ini kesiakan. Dia menghinsa kemasu mana ikut nafisi ini kesiakan. So kuara boleh ni dia se. Wafat kemasu boleh malu. Nego ni kesi fanda wazo, digi nge mimi nge mimi. Ine chowataji ingana wiza, leka kaya si fanda wazo. Ina aniti sikeni inga baa kiwi. Ina aniti siki kiwi. Meniza kwa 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 meniza kwa. Meniza kwa ane meniza sebaani. Nima kwa aikante no diende nkenye mwisa dini. Ine soma di kiwi. Diade, meniza de. Dia menjadi kami neto ini sudah gigi. Adi saya dengar dia dia ini. Namunka pangga bukan kita cuman dia bukan kami ini yang kita bicara ni. Nama bukan kita cuman dia mungkin ini yang kita bicara ni. Sehari nama masuk sokong ke zura cara komedo. Wajah awak jodoh menaksir dia ti. Wajah awak jodoh menaksir badina. يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين سعدين داك لقلب وفوف قال جرموك عبترا جعاكو ميمون سعدين دا افوناني انا اتبعوا المرسلين وديا قنا وجمال دين ديا وقنا كوي كان سارة ناري وقنا جيو كان سارة ناري اتبعوا من لا يسألكم عجلا وهم مهتدون وكان ديو يمكن ينسبار بي كيبنا يسبار بي يكتب ويمو كي يمكتب كن نكويا سعادنا قوالا قوليني منيزا سي نجمان دينو أنا إني آمنت بربكم فاسبروني أجمان دين دارو قوي وتيحي كان عرم تبا Kalau ini dijemput dahulu, ina saya tosong mungkin ketiba. Soal dia mana u, agak terkon. Niga dia kesinting. Ibu nak tahu sebenarnya sahabat dia ina khusus fancy ina dengan dia mana. Ina agosong mandi aji, ina dengan dia nanda ceri. Iga tahu kata dia nanda ceri. Ibu kau ini cakap ajar nanda bukan agak flow. Abu, ina dengan ajar nanda. Ibu kau ini kira mahu dengan ajar. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. كي ناس ابتوك بولك ناس فوق جنة نويا. انا كنتو اي بوي دندي كبينو كبكوي من يافعلي لما اتنا. ابن عباس دبو كل سيرو نبويرا. كان نبوي واجو ابو باتنيرا. انا نبوي واجو ويا بندا كدبو روبو. انا يوازو زعب باتنيرا. كابومو بما غفر لي ربي كما يكون اليافا وجعلنا من المكرمين على يوم سوء الامتحان. يا دنيا وانا لا بجوي سكر قلنا من يزيل ايماننا ما كوي وازو اما كان اما اذا باك دي يلوي كلاني بجمد يوم بانجنتي يا جنيه بابوكا نبني جمد يوم بانجنتي مكي عدينا سي Matina gaga sini, haiulka bila hinkati atina se mati. Ifo se, zamuwe di maga no ni karimbika. Haikungenge chiaraz, Abubakar Siddin, yuko yedama baraka. Haikungenge Abubakar kisa de, dobo isi wazera. Kamna dobo yume zantande. Yadon tari, إذ فيه خبر دل قوم ليس يدرون الخبر وتعليه الجو زمان أبالي دوازو حلوه تعليه ربو يندري لم يسكي تعليه بي
sidiq tani yimba yegene ngati mo jina annabi banda ngati mo jina annabi banda annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ana wayna mo be kafatta abakar bo fobum annabi yombe banda ka to abubakar sidiq annabi de abubakar sidiq bokul kan na gomni cin sai in ga hinka ba da kada abu maka bokul sai ka ba da kada ko annabi da abu maka bisidde don din ga chawadi in din ya gonno don ga ta in ga chawa ka ta abu maka bisidde annabi da abu maka bisidde bokul kan te ka si ni gomni fon da don ko ka ta abu maka abu bisfata su duk ka kai do kan ifo ka to wani addina ka da majalisi ifo ka to wani aksi ama tana ka da gijin shi hay kun ma nasa ka kai ka aksi na ba tare hay kun na man da unga da ka doma ka da dinga na da za ka kai abubakar sidiq kitse ka ba da bai abu ga bisano adi go ga bi dani mun su kai ko kuma matakan bo gijin ne ga can sa dina shi in go bi ne mun kuna man ta dina na da sa ka kai kan dai so bai ka can fisi ka so bai ka can wu ka so bai ka can munafikai imma din nan koyo kan itina sandarka imma din nan koyo kan itina sandarka ni ba din ko din ga fanti amir mu'minin din yi wai da rawa ko ga da ga ko din yi sai kice bantiya amma ga ne din dunya mai da mai amir mu'minin ko ci roka din ka ada ne din ga bonka gon shi ne mata ne da take kan chawar da sunna wani gon shi ya din do sarafa yi ine dan koi ga babo yan sai gobni a biwa fa kan dinon mu goyi da bokin goyi da koi ga ba ga yadda dan koi ga babo dai sai mu meri to ka kauna ga dake gaba ka kau abubakar sidiq dai ko yadda ma baraka abubakar sidiq fa ta adi goga bilal ko su kai abubakar nasi sayinjika allah alwahid alahad koi farna gadi kadi goga ci doko jadaqin allasi abubakar koi mu ikanda sai ngadi kana bana wallahi bin hasaru sai aban hinkada ale mata dinga gate ka ngadi doko ko tabai ko su kai abubakar hannaka tunu akwai mu mai ya fara asalam umayya fatta ana abubakar sai bali ifo kakan da ni lokacin mu kine din banne muradin da din ne maka da kan kaka ifo kakan da ni lokacin mu kine ana sai jine ne gaba da ga wani sai da din ga ainin ga ana sai kan tin jine ifo ana sai ni wani banya din kan shi ga ne binan ni ga ne ne shi umanya na sai ifo ka ta sa ai ga ne ne sai ba jado ni ne ai ga ne ne sai ba jado ni ne ana sai ni wani din kina nin lokaci ya ce waje kan niya ana sai ai ne rokiya wai rokiya wai abubakar manna sai albarka amanna sai zabu ana sai ko kai kan da rokiya wai akwai ya da rokiya wai ya san ba ana nan mai yasi umayya da sai hey abubakar nin da rokiya wai yau dan din wani ka dai lokar rokiya fa wallahi kai don da so bai shi da ga ne rani sai abubakar bonase wallahi don din wani ka ne ba doka da uki yaso wallahi bai mai ga dai alfaka fo yanne amma gano aya o sun buwa ma da ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtira'a wajhi rabbihi al'ala wa la sawfa yahu yanka ne kai do an go kursin da annema wa kai mana wa sufure ki ga kai mana da ka dauko kan bodinga koyo kuma ce ci ya mose da kuma ka abubakar abai inda koyo kuma ce ci ya mose duk da wala sofa ya fara
alfa ko wande yi ne wala safa ya ba abu maka ga ingo aga hawo kai ya dalle ko bana doya ko ifo ka to na ko goi goi ifo ka to na ko kace da ta yi ga asina bo kun ko bai ifo no do wajibi ni ga ifo no ni maka da ni jine wallahi abu bakar siddiq bo wai kan bo wai ya ko ngai ji bo wai kai ino visa aljanna wani ki go ba funera bo wai ngai ino visa aljanna fo ya bo ga ko ta na la bo bo ni ne ti na na aljanna ji no bo wai to bo ku wa ku da abu bakar no ni wazo ani da kacira batareka abu bakar no ni wazo ani da kacira batareka bo ku yani ga ifo no ifo no ibo inte ko kan fo no inte adina shi aga tinus aga waji ina sai to fai ego bai kan dole ka fai ni no bo me ni no ni bo ni a wodi so bai sai ma akwai da makka a wasoni kan bande kan shi ne muhammad din hakana sai din na gana ko ni no wata na ka fai a ganya da iza ka ta ka kwata kai ni no to fai da mun akwai tausi wa ma a ne annabi abu ko bai sai ha bu yan min da duka da inda wani amrihin ka an ga basu ba ka ga wace ne din ga bawa da fi ne ka an ga tawafi ne tawafi ka ba din da fatta bakara ne ya ka ne ka bawa sai to fai do ni koi ni ma ido ne wani ka kai di di wani ka ga mai ko to bai ne ni ma san ne bo bo wo ni shi kai ka an ga ba sai ka ba da do ni no ni ga bai da fatta no ni ga bai kai ka an ga ba sai anin da nan da wani habai kan da hangara inda ka ka kai annabi jin annabi go ka ba da go jin ga inda da annabi sai alman go ne sanno haƙiƙi diga wo kan go ne sai kanda ai mama wo kan go ne sai kanda ai mama sahabin da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam asantin inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونعوذ بالله من شرور انفسنا ابانا نسدد بونكا كودي بدا سنتن كايا تشو اسنتن كايا تشو واتو كما تشو كبن اني هذا ما عندي وكان يسيدي تفيني نبي هذا كلام من ما يسدد وني اني تمام الله يكو سنو كان يدلت اني اشهد ان لا اله الا الله وانك رسول الله اي سيد الفوسي كدك دوجو كديان ayya da wani mu mantu wani sanni no mantu wani sanni no mantu ai kullu wallahi ko da yake sanni ne Allah Muhammad to fa da mun amma a cimatti mantu wani no da kai fadi wo to fa da mun amma a cimatti ko banda inda no a kai anan ko ya sai ya rasulullah inna dawsan kafarat billahi wa fasha fihi muzina fa asbi ilai kai ko diya ai wanda tumo kan singa ne dos chafal tare do bangai ira zina baiwa mai don ton ai ko kai kate wasu ko mun kuna mun kunta kan ci manni to wabe to bai ninga bani mate wasu ko ha dinga ka banka mate wasu ko yo ko diya da don ton ada ko diya sai to dai koi inga ya ha aya inga ha dalili ai sai ma kan ne mai no dalili iko diya ga ana sai na ni ka kan bada ka fata da ka kama ni Musa ka baci da aka na da ko akai awaza fara ko yi ko kullum cimanci ayyuka ka yi ko diya doji ko banda ana ko diya wallahi boye man cimanci ai wato ka dan fago ko kai boye man cimanci amma ai ka bi dono makari sai iko bi kula dan da iko bi kula halacci annabi ne to fani sai ni kan ba san bai maka to fani ne ni kan ba san bai ne to dausance ni hadaci dare ka ga ba ka ga ni sai wallahi ya hadaci
pato di nuku di yago no koi no ka di ono kan suji ni na don tanda ni mana don tan bukse ga ima ga ani ne kan ba san mu ani ne koi dau san chai ma ya fil se makan dai mo di ga te bo yan kan yan chiman din dai yan koi ma ya fa dau su mo sai makan dai ga te bo kan chiman din dai ne koi ya ani to fa ni se ye ko koi ki wa alfaka to fa ni koi e ko ta annabi wani ga na yawo to fa ni koi a wa do hala ga te ji ba ta fara bo ko chiman din dai to fa ni ni koi akan dai annabi do alfaka ni he abo annabi ga na yawo kana ne dausance in ko makatai abin wa ga ko jira annabi ga na yawo inda do da ba abi ho ga hada ka ta chiman din dai annabi wa to ka annabi kira ya madina wani mu kuli fa da ga chiman ni a ga chiman din kan wa ku duk bai ta mai mu sa ku fa ko ko ra tu amma fa da ka addina ga ka sine amma ba ka sine ni ne alfaka in ko ni an sakanti in ko ni no bani you come in no alman you come in jesa ante was in gate chawai no ko ye mo gate afaga ni ko du wundo mayoga nisin ka ko wasudo nisin ka ko chawdo dine mo ni ko bi da batanna ni ma ne amin wallahi annabi muhammad alaihi wasallam ade ko furko ko kai ti banda amana tuttara asadan aljanna bo furko ni ko yo inda kini ya ti banda to wallahi ni wana dun tara a cikin da din aljanna sabu da mu'az annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kawani sahaba fu kan singa da sa'adu bin abi waqas ولكن سعد بن ابي وقاص قادسيه ولو فوني غو دكاي قادسيه ولو غو ونغو كانتي كان ان اكسنا من جرب جرب كان بتشني غاو النبي صحابي اتنو يبوي ونغو wangunokan ina aksila mai jaraba jaraba kan cin ga sandi amma ifo kace wazo ra wazo nokan wato ki koi ina aksila mai jaraba jaraba kan cin ga sandi ina aksila mai yiwon gowa wato ki goro koi sahaba fa bona kan singa ne abu mai da thaqafi abu mai da thaqafi madina ra in koi na jaraba da baje hanya abu mai da thaqafi madina ra bajina ka sahaba da sahaba ba tuba su mai yanu bajina ka da na baje hanu imakata imabansu suba suba si amaye ka baje hanu imakata imabansu igoya da na baye ka baje hanu imakata imabansu amma mu wangari no kan da wani wango hana ta waso bolai ka ka kai ka isiya wani wakodo abu wangari na kai da kai abu mi jan thaqafi abu wangari na abu mi jan thaqafi akwai wanga wango jin wangodin na arsina mai jirgora kan ci sa'adu mani abin wa kasu in kwa da jarabar da doru ce doni na duwa ka za su yi kaka yi da wata ceko su ba bono mun wango abokan wani zai so da kari nu abu mai ta ne ta kafi wanga yi bambata kan goro sahabai sai in kan da inadi da baje hanya inadi da baje hanya mata ni ga tase sabu bin abi waqas ne so an gozi ga kan ne ga tase da ti ijina suba wa godo a su kai imadan kasu imada bu kasu ga wa ta kan wa goban da bawaye ba kai ka ban su ima hatti
ina dan kasu ina dabu sadu mun abi wa qas anima nan mucilin ne sai inda baka leta to go inda goga goro soje goga bi goga wangu inda go wana inda go gino yani inda go gino command inda ba ni mateya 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 sadu mun abi wa qas go ne din abi sabo wanga isin tin kawon iko ga tarka inda da kaji sin yabo ne tafarai sahaba ya tafarai go ga tarka sahaba ya tafarai go ga tarka kana to da kai sin tin ka aksila mai wi isin tin ka aksila mai wi isin tin ka sahaba wi isin tin ka aksila mai wi abu mi da ni takafi abu kasora ane woti mu sai wangarai wanda yi goga funi goga kai aljanna inda kan cin tadi ce kai inda yi go kasu inin ga hauma ta kai ga farkan yan au ale wani wo sai ba mata ba da ka ga ba samu ci fa wato dina ale sadu bin abi waqas wando sai kai sadu bin abi waqas wando ai shi ba ka da makka mai feri mai no bon kuino a wani bariyo kan shi ga baka mai no a takuba ai na da kawai samu sai da kai ka tanka bunu dina yi aba funan zam aba shi ya ka duba ji hakko da su fa a ba ba su ko ba fata da shi balla ka da sai ka balla ka da sai ka الله اكبر الله اكبر الله bariyo kan shi ne mai ifo balqa mai no a takuba ai mu fa jama'a la ka kai ka tangam dinai wi ai ta shahidu ai shi ka duba ka ba ai da ban zuwa ni da ma ai ma dai wi ai ga ne ka ka ai mai kan bai ka da ce in ka san da ni sai mai dan kasu ni mai kawo alkawli ne wai ba ba sai na alkawli san ba na sai ko wai ba da fiye adalo don koyo takuba adalo don koyo bariyo ana sai bismillah koyo koyo albarka ka kana fatta ali ga mun maske kan ga nan ifo kan ga nan sahaba yi su koyo da yi da ka fitina la ifo mu fa la kalera ka shi zo ko mai no da ta boye ba sai ka ni ga mun maske no afo jama'a afo ta sahaba kai ya ko ko ga dine afo ta asiman da kalmanin malaika ko kan zubube na ha akati ala al-islami ce wa an ga dai sai kan kuma ruwa ko kan kuma kan kuma ko ko kan kuma jina ko dai waye banda wai kana a bazafa a bazafa a makai diga da sahabin da ana wa goba ne Allah isin tin ka tafala bi isin tin ka tafala bi sabu kuna bi wa kasa ko bene a ga fanne ale wote kaifi zuwa bariyo mo zuwa mane bari yo sorana zafa yawo da karyawo mane abu mikin takafi do amma abu kasu wala malaika ta jin dukan ka kan ga kasu nayi abu mikin da takafi ala wallahi na sahabin da lokaci kai na ra ayyukan da ban san ko kai ne aka wai warado salma an ga alkauni no aiman mu'in ka ajar ina hau sadu bin abu waqas ale wanda sai ifo kace mama ci fa ne goda ne wa kan ce ne ya ya din na abu mi ta da ba jahan ka ba da wango da ina sai inga do adira allo ka da ka abu mi ta da do ana sai abu ci ne no ga al munkar wa wute to mu kuna banda ba ni da ba jahan wallahi in si yake ba su abu mi ta da ne alan sai ba su ne ko da zunubu ala haba ai bai sai da mu kuna si yake ba jahan kai ai mun shi ya ka ta kai ko kuma ba sai
gani no ba ka ko ba yi ka ko na da tuwa su kai ko ba ta ba da shi gani hinna ba ga hamfa sai bi wa ko mun fa ko ba da tara ba yi gani ko ya dinga a ga kira su a ga wajibin ka din ma bai kan addina a ga ba ga ka sine addina ga ba a ga ba yau kan yau ga addina ga ka sine kinda gaso addina ba ga wala dole kadai min nya wa wani mata ni ga wani ma hawani ga wannan tiyaki amma an kullu man bai ka kana abai man bai ka na ru kada rauce sahaba ya gaddara ki guna yani kaji wato mota madina ka kwaluta amma cikar kilo sam for for the sub inda da ko da ce ga mu sahaba da ta kai kawon gojinti ai kada bi sai ko nya bai fa balaji bi sai ko nyabi amma ce gadi ko fa ce gadi ko ya dinga imo ifa tiga ka sina ka bata addina shi ma sahabe kan daga ma iko da ne rabbi allah anhu wa radu an in ko yati ga yati ko ga mata iko ni ce mu addina ni ga ka sina wani do hara izai do hara ga ka sina do hara ba kun nin ga addina inda wani hina al qadar huzaifa tibun yaman inda ba go wai go ko tabi ai na da bindi aboka chau ko fofu kauye aka ina se ade mai no go ina se huzaifa tu kun da yaman ade ma da da huzaifa ni ji annabi ni ci man da annabi wallahi ko ka ne ce ni se wallahi ni ma ka ni ade hey wallahi ko do do ga ka sai ko yanni annabi wallahi man ci man da annabi ko ko da annabi wa ani sai da man ci ko ga ka sai na wallahi ko mi sai annabi man ci wa ni ya godo ni ko do di ni sai ani wa an kan kama din ko mi jaraba jaraba kan ci na ga bu din ko yo ko ga ka sai na in fa sai jaraba ya godo ta bane da mun ya bana ani wa an kan kama wa wa kan shi ga ne ghazwatul ahzab wa wa kan shi ga ne ghazwatul ahzab dumai kun no te me fo annabi dinga sahabai ka inin ga yake kaka annabi wino ngai ma a sira mai wi di masiye ka ne la ilaha illallah in dunyabo di masiye ka ne la ilaha illallah in dunyabo ngazo to adabo in ko subhanahu wa ta'ala mun bolo sara kan bolai ni ka abu tafaraika bayna ara tafaraika ise ganda ara iko da wa'izarat al-absa wa balagat al-qulub al-hanaj wa tuzunnuna billahi zununa hunalika tunya al-mu'minun wa zudzilu zilzala shadida iko da wa fanko wato kan tafaraika ana se bene idabu min fawqikum wa min asfali minkum wato ki kawo se bene ikawo se ganda alfa boyi ka habbu ala to da kan moyi tansi haba to da kan da qur'ani da koyi sai basu habbu ko mai sai asai ki ga mai jo gami hala to nan gan madina ta bayani munafikai ine annabi kan ga ne kaisa kisra da kaisa din ga hauka ga in ga ne ya so ba go ga bani ba fatan kai ka hannu wallahi ni shi ka fata ya din ga annabi sabba ya go ka tik sai amma tik tani da ma wa'ada Allah wa rasuluhu illa qura annabi da fafagai ne da gogin fafagai ne imane inno da hawkadu kisra da kaisar ngane ya ba hawru ba shi ka fata ka hawru annabi muhammad sanda da ya ka ko ko ta fari ko da kaisi annabi na aksila bin nur wa hanna ka ba ta fari ko da kai yayi ni gono kan ka ni gono sanda gono annabi ne sahaba ya ramai no ga fata ka kai ka ta fari ko da kai bomban jano gona maka ka dai din shi mai no ga fatta ka kai ka tafa lai mu da bon bawje no gona amma fatta ka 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 da dai dixi
sahabai kun gogo gogo kun mai hinkatun zamanin ga bakin din ko ne kun da shiga gidan mi dai babu fama shi dosi babu fama shi dosi annabi ne mai no da kai sahabai gogo gogo ba kun mai hinkatun zamanin ga bakin din fatan gidwi ne annabi Muhammad alai aina huzaifatul yamani man huzaifa duk da ya huzaifa din ga bo jama'a na barka kan goga gabun bo asin da jalla jallo da bu bo ka bo inda to din da ne ha ana da ya rasulullah ai ko dia ainiya duk da ya nasi fatta kai jama'a da ga ta faidi ga kai kadi ne bo marjano ni ma ka ka da ne shi din ko yi bo masidan bo ko kulga masidan bo ko kulga hay ka din ni ma ka ka da ne shi huzaifa din ga tun yayi ni ko bakai cheka tsi ne ko kan kamera alfaba inda bi kadara inda bi kadara ga inda ka so sa ta fara ruwa ne ka ka saban da abuja har gobi kutuba ga fara jama'a an ko inda ko ga hanjan iko abuja ga kutuba iko fo madina no imma ya cin da te imma annabi wi imma abubakar wi imma usman wi imma ya cin tun da ya cin te abuja abu sufyan jazakumullahu khaira abu sufyan in da fo madina in mayacin tun mayacin tun mayacin te abu sufyan to ka salan ka ban inda ma abu sufyan ne jama'ace hey ai ko rai wannan bai muhammad ko fo ko yin ra ai ko da ma hau allah allah akbar fa da roƙo ma san bace ko san nan annabi sahaba ya kan goggo tambaye ra ini ko da ma hau ai ne ha bi ko zai da ni goma ne ne tun ne ka tuno igidi wani sindi igidi wani sindi to ma ko so fiya ne madina ko fogo e mai ko ga ma ka so hanta jama'a ka ba ko san ba yino isin ka ba yifu ye ka bai mai no amma ko fo kun min ka tada hanin ti mai da dinte da se ni ga bai ka ban ti ma ka ba ni ka bai ko ban ti ati ko fo kun min ka tada ha Huzaifa ne hadin ya tala da tekin da ha sahabin da anka nasa ya biyo bainu Allahu Akbar ana aiki fidara fidara da dadi ce sai Allahu Akbar inda kan baka alle ga hako Allahu Akbar ya ni da ba ko ba ta ne ba su ba ta ne Huzaifa din don nasu kin ka tala ha biyo bainu ana yi fidara fidara da dadi ce sai don da Muhammadu ko wa su da kuma boka Abu Sufyan ne matarote ina Abu Asibo ne ya 25 Huzaifa ne aiki kamar yake kamar ka da Abu Sufyan kan wallahi ta kuma mai fode ka da amma ai son ba annabi ne ba sallan babo kurda ayye kaka ayye kaka annabi ne Abu Sufyan ne Huzaifa sai kan ni kai ya da daga to ba da ne to ya ci ne mai da bayyana gowa ne ya ci na abi da haikan gabi abi da haikan gama wato da ce annabi shi sallallahu alaihi wasallam ko gudun da cikin kai ta mai wo da addina ga ka sanai ka inda ni bi ne inda ni bi ne talibi gona a gaba tira ni sin ka da yasi talibi gona a gaba gogo ni sin ka da yasi talibi gona da ban da dawo ka bai cewa da ka gode ni sa da shi amma nan kani fanti fo mato mu Bauti mi sa wato dubo ga yanda fuwa da yi ba kai ni sha bauti ma ka. Ya ni no ba tiyari. Bo yan ma tunai ma an fuwa no. Bo yan ka yan fuwa da yi akra. Iko ko di ba. Iko bauti ma ka. Ye ka ji yan sa mu kai ne kai ni sha bauti ma ka. Iga to ka ka in ko in fai wa zu ho hai. Gana nan ko fuwa in ko wa zu ho hai. Ege kin ko da ka fadin da aksiran je banda bo. Kowa dan da cari a cinaba ne ne in ba ya dubo kun mu ko kun borawo kwanti borawo kan yabu na in din ya kun min din bakti maka bada mai wadi ya kan Muhammad Umar ko ka cewa da iri sai daga banka ba wi ikse koi ba su ni gobe ko ba su moto ko ma da ka koi ni ba ba wi ka dan da cewa da bani shi wanda cari koi ba su to ko ma da ka koi ko sa te ne fara ha ai ko kai mai mai ne mai gidan bakti ko yamma ma to ni ifo amma to ne ne ifo ya bi sai ta da wannan in da nan da fara sai be ne amma in ko wannan ne sai ka fara sai be ne ni sai kana rashi mun kun da zabi dine wa to gobe te ni ja dine boye ko kamar yayi
hali Niger kiga din mai hinde yi ko rawa da amma ta yi amma ba aka yin ka kai bauti ma ga afada amma no hasara amma yi gobe cire ci batama kiga dai yi ko shi wallahi bora sun ka dai yi gobe mota cire ci kiga dai aka dai shi bora sun ka kuma makaranta ne ya afaka makaranta ne zaman nan hali ya cin dai ka da yi ka kawo mu mace kana zo da amma ko dai shi boye ba ne amma ko dai shi boye ba ne mannan me ha mai kai ji ni ji ai ba ti ni ji kare ni je do ko fo ne ta ko bai doji ai sai mai ci sai ni ci na ga bai bokar ai ga fatan doktor ba ka dinga da ani alfa gana ai ne ninci mai ani sai mai no ina so ba ai sin bai ani an ci kun filan filan ina sai ya ba sha Allah ba din bai ai ne ba ni fo kan da nan da ka rakon ba mata wace manno ni sin da ba da ne wani na ga mu fo ka ka ai da din ba ai na sai bismillah ina wato ka rafa ka fa ga shi ba ka maga ai shi wallahi sin da ba ne amma ba fage goma ka riwata ba mu jabi ba fage goma ka riwata sun no wasi kala fage sai din ba ban jina ne no wasi kala fage sai ba goma ku je da ku wallahi ba ce ci sai ko kana je ne yo kana je ne ce ci sai ko kamar goma ne irga bai ika bai kan me addina ta yi ba mu ji ta yi no to ma ce ci sai no I wanna ji da wannan proyecto ina wani kina sai ina ke matizai da ba sai ina magana kai fa a gana ina mota da ya sai mota V8 an ko gani hawai ban amma ta kan da wani ga sai to hawai ban din da ya sai to visa rashin sa Hausa ce ne visa V8 din kilmatizai sara ana ba dai ga shi ba mota ka din mu mota ba mai gashi ne ji ba mota din ni di mana ba mai mo ala ala hado kan mo ga kan shi bai church ne da shi ko iglesi ko ka so wani na masu ni ga dai ya sai ta jama ka ne iglesi addini ka ga ta tabi wani amma ba dai ka bai ko kuna addini ga ka shi ne ko sase ba ku da kuka ba mun da famiyo mun da wani wando ne ga wani izo wani mun da zakai Allah ta dace ka gidan islami fi baladin تجدوا قبيل مخصوصا جناها نقول كان يكون يعطينا بطريسي من ذكر من يتشوى ذكينا يعني إنا فتح من يكوسا من نعم كوي أشي كوي نقول تريد أن يسوى عطينا بطرع به من دعا عطينا بطرع صحابة أفر كل قبل لقاك سنين قاك الدين قاك سنين قاك نعم ما أعلم لكي ساو نعم كي سفر عطي قلو فنكونه يوكا دينوكا Hausa ce ne gane shi fitin tanga da ariyan boye. Wani sai ban tayi sai mu ko kan dido. Ga ko to anda ko kan dido da in gobe tayi. To ba. Al-Sinami ko kun ko da halka da sai addina su. Sahabe. Hai. Jo. Kan gami. Annabi din ga sahabe man tayi kala jin bitaci gu. Ngani shi hari shi ai kursi gobe ton di fansi. Di gobe gusu fansi. Gurusu ni gobe fansi jibitaci gurusu ni gobe fansi jibitaci wanda ga ma islamin bacci gaba bacci gaba Allahu akbar Allahu akbar wanda ga ma ai ne annabi gurusu fansi mo gazo to annaka jingi majani te igobe ifote na bisi hajjansi ya da nan tabi mun sahaba ko kada din kan jawo haratun da sai kai figa akano anan nabi sai ai gunda guna din da kwaye cardi
tondi na hawun ko bundaga ade ko biya se guna hare maga tondi ne hawun bundaga e ko biya ni ko bunda samba na se to gune mo tondi hin kada e bawai e bundaga en hada fa hafo no do beko fecho ko se adina maga bo fa mo bozini go daga ne wallahi sunna o ka le chango be minana bana ta ga ko ka da sunna da Annabi Muhammad
jabir kaka da yanda hangala ana sai ayu ay wanda no na gari te nise din sahaba ya kansu bi sabon mai wato kafai kana ifo sai jawo da ala kana yi wani diyar annabi muhammad annabi muhammad sahabin da ace ane ya ana annab kai ku so bare jabir bin abdullahi wanda no na gari te wa bi sabon mai kana Guso mo da rekeje mo do ni mo zambo fo da kano. Do won yaani kan barkate zambo fo da dake. Di bai san ni goru. Sahabin da hawai koi niyan kan yayi ne ga wani ya mata ga himar da. Di do mai na sakon da sabo. Jabi bin Abdullahi wa do mo ga ti ta bako ga kan ko fa. Ade bani man ni koi ne ni ko. Man ni go koi ni ko. Ifo ma ga yi go ka ta ba ra. wala kuma wanda inda kunyo malmano kunyo baba ga haba da san mu kan gaci annabi sai no abada ba jama'a kai ka ka ko su yi goda annabi batui ka kai gondomi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam to ya ta je jabi kuskuren da zuban da yake kai mana zuban da to wasu man disa ina zuban da annabi da kusoba yake a cewa to fa kusora annada annabi fata guna a halai ka bisa sahabe don da in the middle kama koyi mai kan buga manga din kan bajo mai ka kama dai boye so to wahin so la so to jama annabi fatta ane bo wey mo fo ko ina bo wey fo yi ko ina di fatta annabi dai bo wey mo fo yi fo yi ko ina di fatta bowo ya kin no bowo idi kana karbon sambaro da daka kun na nago goma kana gidan da Allahu Akbar abon kana goda ai karbon sabo Allahu Akbar annabi ne da shi mai doce da za su kuma cin da kare inda din dai wanda inne Allahu Akbar annabi na ane da bi sa bana yahudan ce ba suka ga annaka fo wai ba wai dai ni ma guna fo hasabu bin sabitin gani ne ma hado da wai boye hali ga so da kare yahudan ce fo ina sa mafkur ka da ta fo ko ko wai boye da kare tunan ni har wai boye makati sahaba da kare mutu wai dora wo zigi yani yahudan ce wo zigi windu fo ko kadin ga gas so te ka fo wai fo ka fo madina farara kala safiya bin Abi Talib Abdul Muttalib wala safiya wo adi yahudan chane ya agoga siki safiya ne hassan sai hay hassan guna yahudan chafo ne ya agoga ka tabu ba san mu makai kafan muka imama akati ya bo yahudan chai mai kan mazahi agoga wai boye bato Hassan na sai dinga yi goma tuwon gawo shi ka kai fa. Sai abu ko yana ko yan kan yan kai shi ka kawo. Ani Allah shi ka kawo. Safiya na sai nishi ina da shi a dai to ai ta kuka. Safiya ne ga dinga. Anan ne dinga hijabo da ne dinga ko maske in ga da ta kuka sa kun ne ga banda hara. Alfaka har yahudan ta ga te kasu mun ga dinga ta kuka da ta da bomoka. Ka dinga mai yahudan ce ko ga ka ti banda yahudan ce ba ku zo kin ga gocin ci. Allah. Ba ku zo ne ga gocin ci. Ko ga no ya fa. Wai ba no. Gura ko kai ka ti. Kin ga ne ko kuma ka ga dai shi. Ka dai shi. daga abuno ya sai daga dogono ya sai daga inano ya sai amma ta har ni ga ka ngan da ko rabo yin je ina ka ko ina chance ni da ka ga ko mu mai gida go da nan dinga shadda ko mata ya ni go ga chabe do ni ba bile go ni sai ni go din ka ba ga ko ka ba zo tin ga mi za do ban da kai je ka ta ga ko ni go ga ci ko ta mu sai dukkan bakai da wurin kuma kai na kai cikin misalin mu bayan ku da ikona a tare da yankin da wurin ya fanne din ne kuma idan da ku da bincike
ɛn fo da min tuwai a wasa mi wala ba na wasa a ba na wasa a wasa mi ina san ni si ba mi ɛka to a wasa tɛgɛ ne ho kodo shi mfi ina ta da yo aran se no ina fo yin mo du ba so ba do ko yin na an gadi Allahu Akbar ina ko da ta ko ta ina ka ci ko ta mo ba ko ita ina da ta ga yin ko din da ku ya fanda ina ko ngari din ka ba so ba nan tai sannan yau kirci in komi da min bine ga din ku ida ina da ta ku ko ba fi sin ina fa ga shi ha ta ma ni na dawo ko ga ko ngari din ko ba kan da ba din da lafiya kai na kirci ko ta mo ba ko ida boyi ma kai imadan ce ga goro ko ku ba so kai sunna da tuwa ta boy da ta magudan gora boye kan yan da boye din da man ti ina boye sallam no ko sun da fada da mata boye ko ko no ni mata ji wode ta sunna wannan tarbiya da man ti da wannan sallam no ko kuma sida ko da sai i ga i wana yani microphone no i wana sai kai na kai ci ko ta da mabai mu gaida subhanakallah alhamdulillah ashhadu